shine ba ga mun ba yayi mutuna kira wai ka ba ba da Allah kai kada din lain nawa da ka kira ai anya ina ce an yi bani kenan nan ba to nan ba wannan ne me 0S0 din nan ba duttin ani da amce din nan naka baya shi to ai da ka kira naka sai wai ina kira baya ba na samu ka za zai fara shi ba ko me ruka kai ka san inda zamu haɗu aba da ake rago wannan banka ya dace da dukkan alamu nan ban ba ba kai ne bari ai wani gamu wajen da baka ce man kawo na wata kanta ta ce kai Allah a ka ce da mu za a kwashe ke kana wuta a haba da Allah amma dai ba za a banna a baya ba amma dai ba zan saka ni cikin hello ina jira ne gidane ina gutun sabbi ina mai tun safa fa tun safa fa ban nan kin ji matsala ta ne sai kin wuce a mun jiya ku da ake mun kira wani dan gidane ne yau ne ne da matsala ban gidane ne ne wani gudu ne zai dinto kina ina ina za mu a sai go da Allah ki sai da ki ba su aiki ki koma ɗin ki anan dubun ma okay to shikenan kanti da mutane nan zuwa ba kin fito ba kanin nan zuwa kanin dreba na nake yi ka shi nan mana zuwa a ci da zuwa sai ma ka san da ka bi da bi ba ta bara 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 wai kuma direban naka ni ko na san oke sai da ni ko ya ce rufe ta ba ta ba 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 Assalamu alaikum. Kana da Salisu Umar? Eh ina a kwanar Maiduguri da tan bolan. To shikenan ba matsala sai ka zo. Assalamu alaikum. Kana da Usman Isa? Wallahi ni. Ake tsaye. Eh ga na a bidiyo burtsatsi ina tira. Kai sauri man tun da su da Allah. Yawwa. Wannan shi ne direban naka? Wallahi shi ne. Wallahi yanzu ma na kawai ke shi kwanci da wani mara ce. Ko za mu wuce? Gidiya, wannan hudun shi gaba. Wani kudi ke nan? Kudin mafiyar nan ba. Wani? Oh! Jara ka kudin da na tura ma a banki za ka yi wani? A ni kudin da ke kudin da ke shiga mana. Ban gane oke ba. Dama oke ne? Kudin da na mai transfer ai na ce miki na ji malam kudin ofe na ka banda Allah kudin ofe na ban transfer mi kudin ofe na ka banda dama ofe ne kace direban ka ne kuma ke baki gane ba
kudin da na mai transfer a banki malam sai biya kasuwa zai mu sayayya wallahi ka ban kudi na wani kudi kera kun wafi da ka ban da ma ba ka da kunya kana driver na kana mun haka to shikenan sai mu tsani da kai to mun kunya